ina so ka karanta gurgurun waɗanda kake iya karantawa kada ka bi baki bayan baki a'a ka karanta su a haɗe dai misali wannan kagaggiyar kalma ana ce mata meet to wannan fa da kyau idan nace ka fara sai ka fara daga nan sai kai haka ci gaba zuwa kan ka gane ko zai yi amfani da wannan na'ura bayan daga lokacin da zai dauke ka fara da kuma gama idan ka kai ga kalmar da baka sani ba sai ka wuce zuwa kalmar ta gaba ka shirya eh to bismillah fara Yes. Sure.